Professor Zulum kafin ya zama professor ya zauna a kasuwan nan ba shari nake mai ba, ai a duniya nake faɗa. Kokansa da ya tuna da wayannan bayan Allah da ya bari lokacin suna tare da su, ana gwagwarmaya tare. Professor Zulum da Allah shi ma a matsayinsa da Allah ya bashi iko gwamna ne, akwai yan uwansa taru guda Maiduguri. Professor Zulum kafin ya zama professor ya zauna a kasuwan nan ba shari nake mai ba, ai a duniya nake faɗa. Kokansa da ya tuna da wayannan bayan Allah da ya bari lokacin suna tare da su, ana gwagwarmaya tare. Professor Zulum da Allah shi ma a matsayinsa da Allah ya bashi iko gwamna ne, akwai yan uwansa taru guda Maiduguri. Wannan bawan Allah za mu yi mai uzuri, ya ce duka mutanen Alaba jahilai ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen arewa ne suke zaune a nan musulmai, kuma ka san dai musulmi ba a musulunci da jahilci. Duk Allah ya ce duk wanda zai bauta mai sai ya san shi kafin ya bauta mai. Tura san tadda mu da Qur'ani, wato shi wannan shine guidance na mutum. Kuma dan arewa an san shi da karatun Qur'ani da ilimi na Qur'ani, wannan muna da shi alhamdulillah. Na boko ma na zamani alhamdulillah, ni din nan da kake gani na graduate ne of first class holder Bayero University. Wato kana nufin kai ka digiri ma da first class kenan? Yes, chemistry kuma ka karanta? Insha Allah ni na karanci chemistry a Bayero University. I graduated 1997. Na yi service a Ondo State, kuma na samu sakamako na gaske. To Allah ne bai sa kuma za mu koma ci gaba ba, saboda yanzu current vice chancellor na Bayero University malami na ne, yana assistant graduate a lokacin. Yana matashin malami kenan? Yana matashin malami. Wa kenan? Wanda ya koya mana color chemistry da polymer chemistry. Professor wa? Professor wannan dan batta. Okay. Ka gani ni I have a good record there, ba wai ina faɗa bane. Kuma a yanzu haka yata ma ta yi graduating a Bayero University, tana service a Abuja. Duka dai anan Alaban muke, kuma muka yi wannan achievement. To kuma yanzu haka yata tana Bayero University, tana studying biochemistry. Bayan haka kuma akwai ɗana currently zai samu admission, zai je karatu a Bayero University. To kaga ba jahilai bane, kuma muna ba ma tarbiyyar jahilai. Yanzu haka ga wani ƙanina nan shi ma kansa graduate ne, is a graduate, kuma muna nan duka. Amma duk sai mana kudin goro. Akwai masu masters. Ka ce kuna da ma lauyoyi ma a cikin kasuwa, kuna da likitoci, kuna da waye, kuma duk suna cikin kasuwa. So aka magana cikin kasuwan nan suna neman abinci. Sannan kuma akwai mahaddata masana Qur'ani. Hakika akwai santa ta zawiya ta babanmu Alhaji Hassan ya kafi, tana nan zawiya ce. Akwai kuma masallaci na Ahlus Sunna wal Jama'a, Alkitabu was Sunna, yana nan kullun karanta. Ana magana ma masallaci wurin 70 ne ma a cikin kasuwa. Haka hakika sun fi wajen 74 ne, kuma duk karatun musulunci ake. Kuma duk Lagos din nan an san malaman Alaba suna zuwa masallatai cikin Lagos ko ina ne, da duk inda lungu da sako suna koyar da ilimin. To yanzu me kuke kira gare shi, me ya kamata ya shi wannan malami? A to shi dai ya fito ya nemi gafara ga mutane, saboda ya zalunce mu, bai mana adalci ba. Kuma in ilimin ne yake so ya zo da kansa ya ga akwai gwanaye a ciki. Muna da gwanaye mahaddata a Qur'ani, in na bangaren Qur'ani ne. In na boko din ne ma muna da su, suna nan ratata. Muna nan kuma takaddu da ake cewa ba ku da shi. Takaddu kamar yadda na nuna daga baya, muna da takaddu. Takadda da gwamnatin federal, tun Lagos tana federal capital territory kafin a koma Abuja 1978 aka reallocated namu. Obasanjo da shi da yar ado suka bada gudan. Matar yar aduwa kafin ta rasu, lokacin da aka fara mana farkon rusau aka yi razana mu, ta fito fili ta yi magana, yana nan a media, ta ce ita mijinta ya bada wannan guri, kuma ba za a ci amanar mutane yan arewa a nan gurin ba. Saboda haka wannan abun shi ne za mu ce jahili, saboda bai yi bincike ba. Ai ana bincike kafin ka yi magana a matsayinka, za ka yi magana ma duniya, ga jama'a, ka tarin jama'a, ka yi bincike. Kuma Professor Zulum kafin ya zama professor ya zauna a kasuwan nan ba shari nake mai ba, ai a duniya nake faɗa. Kokansa da ya tuna da wayannan bayan Allah da ya bari lokacin suna tare da su, ana gwagwarmaya tare. Professor Zulum da Allah shi ma a matsayinsa da Allah ya bashi iko gwamna ne, akwai yan uwansa taru guda Maiduguri, Yobe, kai North East gaba daya, nan ma gidanta ne. Dan Allah ya tuna da wannan zumunci, shi ma ya mana wani hubbasa a gurin gwamnatin Lagos ta kwato mana yancin mu. Muna magana da duk wani dan arewa wanda ya ci albarkacin Alaba, suna da yawa ba kaɗan ba wanda suke cin albarkacin wannan kasuwar. Dan muna kira kuma ga mai gidanmu, yayanmu Dangote, muna takama da shi, namu ne, mu Kanawa ne, shi kuma ba Kano ne, kuma shi ma bai da wani gari a Najeriya da yake takama da ita irin Lagos. Kuma ya ci albarkacin Lagos, ya ci albarkacin Alaba, kuma Alaban nan ita ma ta fara rike shi. Da farko roso da aka yi lokacin Fashola, Alin Alaba yana Ali Dangote yana da shaguna manya-manyan waya houses wanda yake ya danka a hannun Alin Alaba. Su ma duk an cinye su, amma da yake shi Allah ya ɗaukaka shi, bai ma damu da su ba. Kowa ya sani, duk mutumin da yake Lagos ya san Dangote Rice,
to a nan Alaba ake kawo ta, in an sauke jirgi gaba ɗaya Alaba ake kawo ta nan gurin, kuma a wire houses din ake tarawa, duk an cinye su. Muna kai kukan mu gare shi a matsayinsa na yayan mu, na baban mu, na dan uwan mu, ya tuna da mu ga inyamurai nan yan uwansu sun tashi sun yi musu hubbasa, an rasa yadda za a yi da su, an kyale musu kaso, sun kasa kwace musu. Wato wannan gidauniyar tashi ma da ake bada tallafi, ya kamata gidauniyar Dangote ta tallafa ma 'yan kasuwa nan kenan. Muna roƙonsa ya zo ya taimaka ma kasuwa, amma duk abin da muke wannan korafi da muke kaiwa da wannan kuka da muke kaiwa, shugabanninmu sun ci amanan mu. To kana nufin yanzu da shugabannin Arewa suke so su zo su kawo sauki, kana nufin suwa ya kamata shugabanni su gaskiya ba za mu ce shugabanci Allah ne yake bayarwa, amma sun ci amanan mu tsakani da Allah. To saboda a nemi 'yan kasuwa kai tsaye kenan, a nemi masu dukiya, a yi memorandum of understanding da su da gwamnatin, da duk abin da suke so su yi, a sanar da masu dukiya, saboda duk wanda muka ɗauka muka kai mu amana, wallahi amana mu suke ci.